Watu kwana shida daga watan Shawwal ana azumtan sa sunna ne ba wajibi bane. Watu mana hikimar sa kowane azumi daya kafaran kwana uku ne. Kowane azumi daya kafaran kwana uku ne. To wata yana da wata 12. Idan muka yi azumi 30 kana da kafaran uku zo 10, wato wata 10 kenan. To sai manzo Allah ya ce to shikenan an so ai azumin tattun min Shawwal kai 6 a Shawwal, kaga ka samu azumin shekara gaba ɗaya kenan. Ma'ana sauran wata 2 da su samu ba, to sun samu kenan. Wannan sunna ne ba wajibi ba ga wanda bai yin ta tsawo illa raba ko alamisi da sauransu. Saboda haka sunna ne kaman kasashen Larabawa ma su suna ganin shi kaman ma farilla ne, amma ba wajibi ba ne. Sai dai Imam Malik shi ya ce wa kariha Malik sittatan min Shawwal mahafata an yirhina an jahil bi rahmanana. Shi Imam Malik ya ce to hadisi ne, amma ni dai makaruhi ne a wurina. Me yasa ka ce makaruhi? Ya ce mahafata an yirhina an jahil bi rahmanana, kada mutane su hada shi da Ramadan su ce Ramadan 66 ne za a iya kaiwa haka. To an fara ba an fara zuwa sai mutum ya ce maka kai baka sittatun min Shawwal, to wace yi? To saboda haka a mazhaban Maliki ya ce shi makaruhi ne a wajensa, ba wai kuma a azumin ne ba kyau ba. Mahafata an yi ne ga aljahir birman, don za ka ga a kasashen Larabawa ranar sallar ne kawai za a gane ba a azumi. In an yi karamar sallah yau to shi ne za ka ga ana cin abinci. To amma daga nan har zuwa kwana 6 ba za ka tabbatar da ba a azumi ba, ko ina za ka ga ana yin wannan. Malukai ce to ana son a hada abin da Allah bai ci ba da wannan ce. Sadaka in ka yi yana da kyau, sunna ne. In ba ka yi ba kuma ka dinga yin Laraba.